haƙuri, kai ka san wahalar da na sha tallasa duka, ka bari in dafa ka mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya na je na sa rago kuma yanzu ya zama bil adama. Ni a jani ne suka je suka siyo ni. Jira nake yi sallah ta yi su yanka ni su ci nama na in bi jikin su duk in sha jinin su mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu dama kai aljani ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yanzu kana ji ya sunanka aljani? Sunana Malam Ali. To Malam Aliyu aljani dan Allah kai hakuri kana ji yanzu zan dauke ka zan mai da kai gidansu ka gane sai du ka shanye musu jini idan ka shanye musu jini kaga shi kenan ni ba ruwa na wallahi ban san aljani bane kai shi yasa ma na dauko ka. To a yanzu bazadi na ya sauka daga kansu ya dawo kanka yanzu kai ne ko ka gudu wallahi na sha jinin nan na kai ka mutu. Yanzu kana nufin jini na zaka sha? Ka gan na fa duka shi ba me za ka yi da ni a gidan akwai jibga jibga ɗan lukutaye da Allah ya kaje duka shanye musu jini. Duk kafi su giba duk sirara ne. Kai saboda haka duk ina ma ka gudu wallahi sai na sha jinin ka dinnan ka. Wai Allah kana ji lokacin sallah yayi bari in tashi in je yi sallah in dawo sai ka shanye min jinin kaji so nake yin ibada kar ka shanye min jini ban yi sallah ba ban yi sallar la'asar ba bari in je yi sallah in dawo.